da aka tashi sprocket ɗin kawai za a canza. Sprocket ɗin kawai za a canza. Shigo. Salamu alaikum. Alhaji barka nan lokaci. Barka. Ina lafiya. Ina gajiya. Da kai ne baba? Ni ne. To masha Allah. Dama yarinya ta ce Zahura mai sai da kunu. Ta ce suna soyayya da ɗan gidan nan Mansur. To kullum yana turowa a karɓi na 500 600 ya mata alƙawarin aure zuwa nan da ƙarshen shekara. To kwana biyu mun ji shiru shine na ce bari in zo in ji ko da gaske yake. Mansur ɗin gidan nan? Aure? Shi. Kai Mansur! A dama wannan Mansur ɗin ake magana? Alhaji shi ne yake karɓar ɗan waken ƙanwa ta Hadiza kullum yana cewa wai ƙarshen mako mai zuwa za a turo ai magana. Haba. Shi yasa abinci yawa a gidan nan. Asma'u mai awara. Da Sumayya mai aya. Da Husna mai kwakumeti. Da Nana mai kosai. Da Mariya mai wainar shinkafa. Kai wainar gero ce da ganta ba ƙara. Amma da me ake ci ba da kuli. Wainar gero ma ana To ai ci. su haka nan. Kai Mansur me zaka ce? La la la